Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa cikin wannan shiri. Har ila yau muna cikin rayuwar Khalid ibn Walid. Yau za mu ga yadda ya durƙusar da manyan dauloli guda biyu. Bayan an kammala yakunkunan ridda an haɗa kan Laraba, Sayyidina Abubakar ya karkata akalar rundunar musulmai, ya tura Khalid yankin Iraq da take daular Farisa a wannan lokacin. Ya yi nasarori sosai a yakunkunan da ya yi, kamar a yakin Walaja. Ya yi dabara, ya yi musu shigo ba zurfi, suka faɗo tarkonsa, sai kuwa suka afka musu, suka ci nasara akan rundunar da tafi su yawa kwarai da gaske. A wani yakunkunan kamar yakin Ulais, sai da ya yi kamar guduwa za su yi daga filin yakin. Hakan ya sa sojojin Farisa suka biyo su, ashe tarko ne, sai kuwa suka kewaya, suka cin musu ta baya, suka ci nasara a kansu, suka shiga garin Hira, ɗaya daga cikin manyan biranen daular. Wannan taswira ce da ke nuna yadda Khalid ya ci garuruwan yankin Iraq. Sai Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya ce wa Khalid su juya su kai wa Abu Ubaida ɗauki, wanda shi kuma yana can yankin Syria, tsakanin su da nisan gaske, inda Khalid ya bi da rundunarsa ta wani jeji da ko ruwa babu. Haka suka yi ta tafiya na tsawon sati 2 ba tare da sun tsaya ba, suna masu imani da Allah, wanda cikin ikonsa suka iso kafin sojojin Rum su ankara. Khalid shi ya jagoranci yakin Yarmouk da aka yi a shekara ta 15 bayan hijira. Duk da cewa Abu Ubaida ne babban shugaba, suka fuskanci sojoji 100,000 ko sama da haka, inda su kuma ba su wuce mutum 30,000 zuwa 40,000 ba. Sai da aka yi kwana 6 ana yaki. Khalid ya yi amfani da dabaru iri-iri a wannan yakin, kamar mahaya masu mashi da suke kai hari su dawo. Wani sa'in sai ya sa a tada kura saboda abokan gaba su daina ganin su. Haka dai dabaru iri-iri, har a ƙarshe abu ya juya, Allah ya ba su nasara, wanda wannan na daga cikin manyan nasarori a tarihi. Shine yayi sababin buɗe yankin Syria da Palestine da sauransu. Wannan taswira ce da ke nuna filin yakin Yarmouk da kuma yanda tsayuwan sojojin yake. Bayan Yarmouk kuwa, Khalid suka ci gaba, inda suka kewaye irin su Damascus da sauransu da hari, har suka miƙa wuya. Daga baya Sayyidina Umar ya canza shi a matsayin jagora, amma ya ci gaba da zama a matsayinsa na soja har zuwa da suwarsa a shekara ta 21 bayan hijira. Tarihin Khalid a matsayinsa na wanda ba a taɓa cinsa da yaƙi ba, a sama da yakuna na 100 da ya yi, ba iyaka ƙwarewa ba ne da dabaru, sai dai akwai tawakkali ga Allah da kuma imani. A wannan wata na Ramadan, idan muna jin kishi da yunwa, mu tuna da tafiyan da Khalid suka yi a cikin jeji, ba ruwa, ba abinci, ga tsananin zafi har na tsawon mako 2, da kuma irin wahalar da suka sha a yakin Yarmouk, wanda suka yi kusan kwana 6 suna yaƙi. Nasara cikin haƙuri da dabarbaru haɗe da imani da kuma tawakkali. Allah ya masa rahama, Khalid takobin Allah, ya kuma ba mu ƙarfin imani da yarda da Allah irin na Khalid. Jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.